kusan labarin tsibirin da ya fi kowane tsibiri cunkoso a duniya. To shi da wannan tsibirin yana kasar Colombia ne. A cikin wannan tsibirin ko kuma ce muku wannan garin akwai mutane sama da mutum 1200 wanda suke rayuwa a cikin wannan garin. Dalili ko kuma ce muku yadda aka samu wannan tsibirin shine masu bincike ko sun ce wannan tsibirin ya fi shekara 1000 da wani abu, amma sai dai sauran shekarun bayan babu kowa a wajen. Kusan ya aka yi wannan tsibirin ya dawo gari kuwa a shekara 150 da wuce akwai mai kamun kifi, kuma ko kamar masulci kenan shine ya fara zama a wannan tsibirin. Dalili kuwa shi yana zuwa kamun kifi daga garin su yana ganin wannan nisa, a to sai ga irin ga tsibiri inda zai dinga kawai zama yana rayuwar shi tunda ba wani sauro da mata wajen, ko sai dan fara irin gina bukkan shi ya fara zama a wajen. To ganin wannan mutumin irin ya gina wannan bukkan nashi yana rayuwa wannan tsibirin bai komawa gida, kuma aikin sa yana kaiwa dare. To sai sauran masuntan da su ma suka ce ba su nasu ginin a wajen ya zama kaman tsibirin su kenan, tsibirin masunta. To dai kun ji asalin tarihin wannan garin, masunta ne suka gina shi. Kuma ta ku shiga profile ina ku danna nan wajen ya kai ku YouTube kuma subscribe, in ko ba haka ba ku shiga YouTube sai ku rubuta sunana, kuna rubuta sunana haka zai nuna muku ne sai ku danna mun subscribe. Jana video na gaba ku ji haka me zan kawo.